Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu saurare. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin cinikin so kashi na 5 wanda insha Allahu ni Ahmad Awaisu zan karanto muku. Ubangiji Allah ya sa an gudu lafiya, Allah ya ba mu zama lafiya da abin da lafiya za ta ci amin. So ƙarasowar Mujahid kusa da gidansu ya sake hango motar nan ta wuce shi a hanya ta sake bullowa ta gabansa. Tsayuwa yana kallanta, da ya tsaya yana kallanta ashe akan hanya ma ya tsaya. Sai da suka zo suka yi masa horn sannan ya ankara ya tare masa hanya ya matsa. Tana gifta shi ya kuma bi ta da kallo. A nan muka dakata, za kuma mu ɗora. Wuce Mujahid da mota ta yi a hanya ke da wuya. Ta zo unguwar su Mujahid kuma tabbas gidan su Mujahid ta je. Direba yana zuwa ya faka a ƙofar gidan su Mujahid ya kuma fito. Ashe likitan nan ne da ya kula da lafiyar mahaifiyar Mujahid a asibiti ya zo duba ta. Shigarsa ke da wuya. Dakta ya ce salamu alaikum. Umma ta leko wa alaikum salam. A'a, yau lalle na yi babban bako. Dakta kai ne? Ya ce wallahi ni ne. Sannu da zuwa. Ce yawwa. Ta shimfiɗa masa tabarma ya zauna. Zamansa ke da wuya. Ya ce na zo ne in duba lafiyarki, saboda tunda na zo na tabbatar da ƙarewar wancan magani kuma da samun lafiyar, na so in sake jin cewa ko da wani abu ya sake faruwa daga baya ko kin ji wani abu wanda ke bai miki daɗi ba a cikin rayuwarki. Umma maman Mujahid ta ce dakta ai lafiya ta lau wallahi. Sannan kuma ina godiya, a yi min godiya, a daɗa taya ni da godiya. Na gode Allah ya saka da alheri. Dakta ya ce ba komai umma, yi wa kai ne. Sannan kuma akwai wani hanzari ba gudu ba, shawara ce. Sannan kuma shi ne dalilin da ya sa kike yin yawan wannan cututtuka. Umma ta kalli dakta. Dakta wace shawara ce wannan? Ni ko ai kowace iriya ce haka zan bi ta. To shikenan umma. An bani saƙo na gaya miki cewa ba komai ne yake ja miki wannan ciwo ba, sai illa rashin miji da baki da shi. Sannan kuma ko ba wannan ba, idan kina da aure ai komai ya taso miki za ki samu mai kula da ke a kusa-kusa, ba sai lalle ɗanki ba. Umma ta ce lalle kuwa ina da babban ƙalubale a gabana, domin Allah kaɗai ya san meye sanadin da ya sa nake zaune ni kaɗai daga ni da wannan yaro a gidan nan, sai kuma wanda na bayyana. Yanzu abin da zan fara fuskanta, ni ce zan tafi neman wanda zan aura ɗin, ko kuwa wanda zan aura ɗin ne zai zo da kansa, kuma ta yaya, ko ku a'a kawo min shi za a yi. Domin ni dai rabon da wani izo gidan nan ya ce mun ga wata magana wadda ta shafi aure, wala in tafi gidansa ko i zauna a gidana, har na manta. Zan iya tuna wani lokaci guda ɗaya da wani ya mun magana akan cewa wannan yaron da muke tare da shi kaɗai ne jama'a suke kalla suke zuwa su ce za su aure ni, domin idan an ɗauke ni daga gidan nan to fa akwai matsala, an bashi shi kaɗai. In kuma an ce za a zauna a gidan nan to shi ne matsala. Kaji yanda al'amuran suke a gurina. Dakta ya ce to in ai ba magana ce ta sauri ba, ba magana ce ta yau ko gobe ba. Dole za a zauna a yi nazarinta, a nemo mafitatta, ya za a tunkare ta, ya kuma za a yi ta, ya kuma za a gama ta. Insha Allahu dai mu za mu sa baki a cikin wannan lamari, za mu sa hannu idan ya faru to mu ga abin an yi shi cikin jin daɗi an gama. Saboda haka umma ni zan tafi, sai kuma kin sake ganina a wani jiƙon. Na gode. Umma ta ce to shikenan dakta, za ka tafi? Suka miƙe, ta rako shi tana godiya, ta bar guri. Ta sake dawowa cikin gida
ta zauna ta yi zugun ta rasa abin da yake mata daɗi. Ga abu dai na alheri amma mai matuƙar wahalar faruwa. Ta yi zugun ɗin nan kenan sai ga Mujaheed ya shigo. Salamu alaikum umma. Ta ɗaga kai ta kalle shi. Wa alaikum salam. Sai yanzu ka shigo? Ya ce wallahi. Umma ya naga kamar kina cikin wani hali ne haka na daban wanda ban saba dawowa in ganki a ciki ba. Ta ce lalle kam akwai wani abu wanda ke cikin zuciyata ba da